Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar dai yadda aka saba, a yau ma mun kawo muku wani sabon bidiyo na yadda insha Allah za mu samu ƙaruwa da mu da ku da kowa gabaki. To da farko idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. To kamar dai yadda kuke gani, nan shine asalin fuskar website ɗin GoAlpha da dai wasu ƙarin bayanai da suka ƙunshi wannan website ɗin. Duk insha Allah ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan website ɗin yanda kowa zai gane kuma ya fahimci me suke nufi. Da wannan website na GoAlpha sun zo da abubuwa da dama kuma sabon website ne wanda kowa da kowa zai amfana insha Allah a cikin wannan karan. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara bayani na yadda mutum zai aiki ya samu kuɗi da kuma hanyoyin samun kuɗin nasu in ba. To da farko dai wannan website ɗin hanyoyi biyu ne wanda za ka bi ka samu kuɗi. Akwai invest, hanyar da za ka sa kuɗi ku yi kasuwanci da su, akwai kuma hanyar referring. To bai zama lallai sai ka sa kuɗi ba, kuma shi ma referring ɗin bai zama lallai sai ka takura kanka ka je ka nemo mutane ba. Duk da ma dai shi ma referring ɗin hanya ce mafi sauƙi. In kai copy ɗin links ɗinka, za ka je ka gayyato abokanka da 'yan uwa da abokan arziki a social media irin su WhatsApp, Facebook da dai sauransu. To yanzu mun shiga wurin da za mu ɗauko referral link ɗinmu wanda za mu je mu yi sharing da shi a social media domin mu samu inviters, mu gayyato abokai da yawa. Ta yanda ka ga duk mutumin da muka gayyato mu ma muna da wani abu daga ciki wanda za su bamu. To yanzu na shiga my referral links, ya kawo mu wannan fuskar da kuke gani kamar haka. To wannan shine referral links ɗina, za ku gan shi a description. Da zarar kun yi joining da wannan referral links ɗin nawa, za ku samu kyautar 500 a matsayin welcome bonus. To kowa idan ya zo nan zai kalli nasa. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je in nuna mana wurin da aka iyo min alert na yi withdrawing, sannan kuma za ku kuɗin ya zo har cikin bank account nawa. Bari in nuna muku. Kawai yanzu ina shiga ɗazu na ɗan tuttura mutane na kawai sai na bai shi. Yanzu ina jin akwai wani limit da suka sa idan mutum ya kawo, ina jin ko mutum na jin sama da 20 ne za su baka. Kawai ina shiga na ga sun ban 6,000, za ku gani. Bari in nuna muku, gashi na 6,000 ga ta nan. Wallahi kawai na shiga na withdraw ɗinta instantly, gashi nan sun tura min ita. Bari ku ga withdraw record ɗin. Bari mu ga withdraw record ɗin. Gashi nan amount arriving, gashi nan 6,000 da naira 100, 6,900 da naira 100. Ba sa charging ko ɗaya wallahi, ko naira 5. Bari na nuna muku alert ɗin yanzu nan. So ga alert ɗin ku duba ku gani, gashi nan 6,000 da naira 900 da naira 10, 6,900 da naira 10. Ga time gashi nan wallahi naira 6,000 instantly suka turo min. Karfe 9 gashi nan da minti 51. So in kuka duba ta date ɗin gashi nan yanzu minti 9 da minti 50. Gaskiya kan mi wasa da wannan dama wallahi, sai na paying sosai, ba sai ka sa ko sisi ba. So idan kana buƙatar ka sa kuɗi to, amma ni ban ce ka je ka sa kuɗi ba, amma sai na biya sosai wallahi. Legit ne, mu yi ƙoƙari mu je mu yi register gaskiya mu samu rabonmu.